Assalamu alaikum class, wannan shine darasinmu na yau, babi na 7. Gina kalmomi ko suna da baki a wasali, da baƙi a wasali. Kaso na 1, yara su iya rubuta baƙaƙen Hausa. Yara su iya rubuta baƙaƙen Hausa. A plus ya plus ba, ayaba. Al plus lo, allo. A plus bar plus ba, abarba. E plus gi plus ya, igiya. In plus ji, inji, iko, inna, ishaya. U plus ku, uku, uwa, uba, ulu. Ba, baba, baƙo, bashi, baƙi. Bala, babe, babi, baki. Baya, ba'a, bante, banga. Bi, biri, bita, bishiya. Biro, bindiga. Bu, buta, buhu, buhu. Bulala, bunsuru. Hanya, hanta, hankaka, haki. Haya, hanji, hanƙa, hankali. Hayewa, haƙora, haka. Ji, jiki, jingiri, jinjiri. Jini, jiƙo, rijiya. Jika, jigo. Jima, jimina. Ko, koko, ka, kaza. Kama. Ƙa, ƙi, ƙaba. Ƙarami, ƙirga. Ƙishi, ƙusa, ƙunshi. Kofi, kara. Kano, ƙa, ƙani. Ƙanana, ƙidaya. Ƙoƙo, ƙusha, ƙumba. Kogi, kari. Kaduna, ƙu, ƙira. ƙirji, ƙeya. ƙunshi, ƙeta. Kori, kashi. ƙe, ƙiba. Ya, yaya. Yara, yare. Yamma, yanka. Yi, yinka. Yi, yiwuwa. Yu, yunwa. Yunƙura, yunƙuro. Ye, yekuwa, yo. Yara suna rubuta sunaye ko kalmomi 3 da hotunansu. Zana hotunansu. Allo, akwati, aboki, yatsu, cuca. So wannan shine darasinmu na sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da wannan tasha na Zee Baffa TV. Ku subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.